alasan wato ogan boye da alƙalan wasa ke ba su sharaɗa dogon dogon yana addu'a kamar da ke gani a wannan lokaci dogon dogon shi ne wanda ya fito unguwar mala wato gadamana an taka wato dogon dogo da shida alasa ogan boye wannan dambe ne mai hadari wanda komai zai iya faruwa masu kallon a wannan lokaci injiniya zame da wani fashi ka kawo kun dambe kai daga nan jami'a babban birnin kanan dama Najeriya ga damben nan kar kuma ta da wannan dambe ne na sarauta wanda ga damben nan to ko na ci gaba da ɗaukar lissafi a kamar da ke gani dogon dogo alasan ya fara kai muga harare wanda dogon dogo alasan dogon dogo alasan ya kai aya ya saka masalar kamar ka gani masu kallon wannan dambe sai an tashi kamar ka gani a wannan fafatawa ce wato dambe ne mai hadari kowanne su kowa dan dambe ne mai hadari ga damben nan alasan dogon dogo aya ya sauke masalar masu kallon mu aya rata wato alasan ya zama sarkin dabe masu kallon